Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwana. Sunana Dr. Abdullahi Shehu, ina nan Ingila ne, ni likitan kwakwalwa ne. Ina so ne muku magana ne game da wannan annoba da Allah ya kuma na ta coronavirus. Kun san cewa ta shiga duk duniya ko ina da ina. Ta samu mutane da yawa da suka mutu a cikin duniya din sun fi miliyan guda. A nan Ingila ma sun fi miliyan 120, sun fi 120. A Najeriya kuma ana ta mutuwa har yanzu. Ni kaina na suna asara wasu da na sani. To dan Allah gargadi na ga ku shine ana ta rubuce-rubucen cewa shi wannan vaccination ko kuma rigakafi da ake amfani da shi na corona ba shi da kyau ko kuma yana lalata jikin bakakin mutane ko yana kawo musu illa a gaba. Wallahi akan da yadda muka sani a cikin malamanmu na addini da malaman kuma kimiyya da sauransu da suke nazari akan abun, babu wani hujjar wannan bayani da aka samu, saboda aka ƙarya ne. Maganin nan ko rigakafin nan dole ne ya kamata mu yi amfani da shi saboda Allah ne ya aiko mana shi cikin rahamarsa. Su waɗanda suka kirkiro shi sai da suka fara ba kansu kafin su sayar su ba wani, saboda sun tabbatar cewa amfaninsa ya fi rashin amfaninsa ko illarsa. Saboda haka mu ma in Allah ya sa ya zo kanmu, dan Allah kada mu yi wani tunanin cewa ko akwai wani abu mun je mu wannan rigakafi. Abin da ya sa shi ne shi corona nan wani lokaci mutum in ya ɗauka ba ma ya san yana rarraba mutane ko yan uwa ko wasu dangi ko kuma abokan aiki ko abokan zama, to sai wasu su mutu ta hanyar ka ko hanyar ki. Saboda haka ba za mu ɗauki alhakin raba cutar nan ko ina da ina yadda muke ba, kuma mun san cewa akwai abin da za mu yi, Allah ya kare mu da ita. Magani kuma na Allah ne, rigakafi ma Allah ne ke fitar da shi, annobar ma kuma Allah da Allah zai kawar da ita. Amma kada mu yi sakaci mu ƙi yin amfani da wannan maganin rigakafin saboda tunanin cewa ko akwai wata illa da ke cikinsa. Ni an yi mun kuma an yi wa iyalina, mun Allah da za a yi min na biyu na da na cancanta a min a cikin kwana biyu na ran asabar mai zuwa. Ina roƙon ku ya uwa dan Allah a tabbatar an yi wannan rigakafi lokacin da ya iso kanku. Allah ubangiji kuma ya samu dace. Na gode. Assalamu alaikum.